Ponme. Lallai yau zan yi bacci cikin farin ciki. Ila ba? Ai na dawo ka ne na tashi maka. Iri-iri ka dawo da ni gida ka gudu ko? To ai ba laifina bane, laifin mummy. A ina ya zama laifinta? To kin manta ita ce tace da ni na gama aiki na? Na lokacin ba. Ai ba ta ce ka gama aikin ka na ranar ba. Amma ba ta ce min na lokacin ba. Ta sarkin magana. Ta dace bar ni kawai in yi farin cikin kiran da rayuwa ta taimu. Ina rayuwar taka. Ga ta nan muna waya. Gobe idan Allah ya kai mu, daji zai dawo. Idan har ya dawo, na tabbata mummy za ta yi mishi magana a kan ki. Idan aka yi mishi magana, ba zai taɓa yadda da wannan sharaɗin da kika gindaya shekara ɗaya ba. Zai roƙe ki ki taimaka mun. To, Allah ya tabbatar mana da alherinsa. To, amin dai. Yawwa, yanzu na ji magana. Abinda nake so kawai in ji kina faɗa kenan. To, kaga, ka yi min godiya wajen mura. Godiya? A kan me kuma? A kan mota da ta bani mana. To, wannan ba ruwa na tsakanin ku ne. Mata godiya da kanki. To naji tsakanin mu din ne sai da safe. Ki haƙuri. Ban gaji da jin muryar ki ba. Oh, idan nace za mu ci gaba da hira, zuwa yaushe za ka gaji da jin muryar tawa? To ai ba furana ballantana wata. Kaga kuwa ba zan tsaya har sai ka gaji da jin muryar tawa ba. Ni dai sai da safe. To shikenan sai da safe. Oyin ke.